raina da jinin jikina fansa ne akan wannan buƙatar. Tashi ka sha maganinka. Wace ce ke? Ni kuma fa? Ni ce Amina fa. Ni ce fa Asabiyar aikin gidan nan. Yaushe aka cikin gidan nan? Alhaji ai na fi shekara 5 ina aiki a gidan nan. Ciwon ya dawo kenan. Ke wannan zan bige ki. Je ka duba. To ina Asabar din ina Lada? Wallahi mana shiru. Ki mun shiru ko an halaka ki. Maganin ne sha. Yarinya kuma ke tsaye ina zuwa. Dama ban da Hajiya ina da wata matar. Har ma da ya? Kimanin wata 2 da ya wuce ka bige mutane guda 3. Ni din ne na kaɗe mutane 3 suka hallaka? Allah ya ƙara sauki. Ka ci gaba da shan magani. Yadda kike matarsa haka ni ma nake matarsa. Ka sake ta na gaya maka Alhaji. Ban san ta ba jiya. Matarka ce mana. Ke ma mata ta ce. Alhaji an sace ta. In the line of duty, there is no retreat and surrender. This is how the chaos begins. Sometimes, when you believe in something you have and admire, you will never be succeeded. Zafin Kishi, the mysterious wife had the plan to take a man in the rotten dungeon. Zafin Kishi, she never take him a place, she never take him a dungeon, but she's still alive. Zafin Kishi. Ke! Ni zaki wa wa'azi? The man is intelligent, intellectual, and very innocent, but she take him as a walking dead. The more hypocrisy, the more emotional, the more sadness, and the only way to survive. She take a spit, she take a trap, set her husband in the dungeon of the spit. Make your life more easier than staying in alive. The situation has more chaos, but now it's about to be settled. Executive producer Abdullahi Tarori, assistant director Abdulaziz Sanimada Kingini, producer Yakubu Editor MPEG, screenplay Abdulaziz Sanimada Kingini, and directed by Yusuf Triple. Me nake gani haka? Su waye ne haka a cikin gidan nan? Subscribe on our YouTube channel, Saade TV. Idan kika ga mijina ya ƙara aure, to sai dai ɗin in bayan raina. Ba wai mamaki bane. Dumbu lungu. Kwararo. Iye kuwa jama'a dan gami su fito. Wallahi gaya musu abin da ke faruwa a gidan nan. Ai tun na riga na gama da wannan matsala. Zafin Kishi. Alhaji, dan Allah ina baka shawara ka sha magani. Idan ke ƙara ce na sha magani. Sai na fasa kanki da wannan bindiga. To Alhaji dama ai ka saba. Ka manta ne? Ɗazun nan fa na gaya maka cewa haka kake mana koyaushe idan abin naka ya tashi. Zafin Kishi, and directed by Yusuf Triple.